sa'iqatul mauti to fa ku auna. mun tuba ilahu. Kowa kashe wani tambaya ku ce shi zai zauna. Ka yafe mana Allah. Duniya ko wazo ta za ya bar ta ihwana. mun tuba ilahu. Tunda manzon Allah ya bar ta waye zai zauna, za ku haɗu da Allah. Ka yafe mana Allah. Ƙasa ta Najeriya ka ba mu zaman lafiya. mun tuba ilahu. Wanda bai ji ba bai gani ba ku kashe shi a hanya. mun tuba ilahu. Wani nema zai je wani ziyara yayi niyya. Ka yafe mana Allah. Wani ilimi zai je bida an kashe shi a hanya. mun tuba ilahu. Wayan suna zaune cikin gidansu duka an kore su, ka dube mu ilahu. Ka yafe mana Allah. Ƙasa ta Najeriya ka ba mu zaman lafiya. mun tuba ilahu. Shugabanni na kasa amana ce Rabbu ya baku. mun tuba ilahu. Ku sani ba dun kun fi kowa ba ya zaɓe ku. Ka yafe mana Allah. Zai tambaye ku ta yaya kun kayo mulkin naku. mun tuba ilahu. In kun kwatanta za ku samu sauƙi gun Allah. Ka